Dokta ka ce matan aure a gida za su iya ganewa sun ɗau ciki ko ba su ɗauka ba. Ta hanyar yin amfani da gishiri. Kwarai, matar aure za ta iya gane ta ɗau ciki ko ba ta ɗauka ba idan har ta yi amfani da gishiri. To dokta, menene sirrin? Na san yanzu 'yan uwana mata sun gyara zama don jin cikakken bayani akan sirrin gishiri. Kar ka manta mai sauraro na subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Sai da mun ɗora sabon shiri zai zo wayarka kai tsaye. Ni ce Fatima Ibrahim, ku sha kallo lafiya. To, idan kina so ki gane kina da ciki ko ba ki da shi, abin da za ki yi da farko shi ne za ki tanadi gishiri, sannan ki tanadi 'yar ƙaramar roba kamar ta man shafawa irin ta basilin ɗin nan wadda ba komai a cikinta. A ciki za ki tara fitsarin. Saboda haka da kin tashi da sassafe, fitsarin farko da zaki shi ake so ki tara a cikin wannan robar. To, bayan nan idan kin gama sai ki ɗebo gishirinki cokali guda ko guda da rabi, ki zuba a cikin fitsarin, sai ki juya, sai ki bashi tsawon minti 3 zuwa 4, za ki ga sakamako. Wato zai nuna miki idan kina da ciki za ki ga kumfa ya taso a kan fitsarin naki. Idan kuma ba ki da ciki za ki ga fitsarin naki yadda yake haka yake, bai canza ba, ma'ana ba wata kala da ya canza ko kuma wani kumfa da ya taso. Amma idan har kina da ciki to za ki ga kumfa ya taso a kan fitsarin naki, to wannan ya tabbatar miki da cewa kina da ciki.